ga irin waɗannan abubuwa, to nan in ka zubar laifin yayi ina da yawa. To muna bayani inda babu kamar kasa ne za ka iya sa kafarka ka ɗan tona sai ka zuba majinan sai ka rufe. Albusaqu huwa ma'ul fammi idha kharaja minhu wa ma dama fihi fa huwa ar-riq. An ce albusaq ruwan baki, yayin da ruwan duk wani abin da ke cikin bakinka in ya fito waje sunansa albusaq. Matukar yana cikin baki sunansa yawo. Wannan shine bambancin larabci. Larabci riq yawo yakan zamo yawo yayin da yake bakinka, ko majina ne ko menene ka iya haddiyewa, ba zai karya ma azumi ba. Amma idan ka tofar ya zama mai albusaq. wal hadithu dalilun ala anna albusaq fi masjidin khati'atun wa dafn yukaffiruha. Wannan hadisi shine hujja ke nunin duk abin da ke fitowa yawon baki in ka zubar a masallaci zunubi ne, idan ka bisa an kankare ma zunubi. To yanzu namu babu inda za ka bisa shi, ya za ka yi. Sunnar manzon Allah bai barka hakan ba. Ga abu nan sai ka dunkule shaka sai ka mayar. Kunga akwai kariyar musulunci duk irin kofi nan nan ma, ko riganka ɗai tuna ba na jasa ba ne, rigar nan ɗai ka ba ka da hankici abin hannu to sa a jikin riga ka zuba, ko ka toshe bakin kan za ka yi haka sha toshe. Amma in ka zubar za ka iya, wani zai iya hawa ya cutar da shi, wani in ba nasa bane in ya gani in ya taka zai ji. Kaga ba dai da jasa bane, amma akwai kyankyami na kazanta idan wani ya tabo na, amma inda nasa ne ya taba ai ba komai bane. To haka abin yake. Saboda haka hadisin walakin hadal hadith mu'aridun bi hadithin Anas akhara. In ka dubi wannan hadisi sun ci karo, amma kuma zahiri ba su ci karo ba. Ga wani hadisi daban kuma Anas ya rawaito daga Annabi Muhammad. Kun ga wannan yana nuna mai ulumul hadith, amfanin ulumul hadith ko usulul hadith, ka san bambancin mu'arid hadisi, domin in mutum bai san addini ba za ka iya ganin aya da aya Allah ya yi bayani a wani gun fala an saba bainahum wala tasalu, kiyama ba a tambaya haka ne, amma akwai inda Allah ya yi bayani wa akwai ba kuma labari yatasaalun. Ashe akwai inda ake tambayar, akwai inda ba a tambaya. Wala yus'alu insu wala janun, ba a tambayan mutum ko aljani game da zunubinsa. A wani gun kenan ba a tambayar ka, an saya sayuwa mai tsayi. Amma kuma akwai inda Allah zai zo ya tambayi kowa, har manzanni. To wannan irin wannan yana cikin Qur'ani, yana cikin hadisan Annabi Muhammad. To me ya mafita hadisai guda biyun nan duk ana sai rawaito daga annabi sama. Idan kana ahadukum fi salati fa innahu yunaji rabbah. Idan ɗayan ku matukar yana cikin sallah, kaga ko tahowanka ga sallah kana cikin sallah ne da yawancin sati karatun da mun kai kenan, kana ganawa da ubangijinka. Fala yabasaqanna bayna yadayhi wala an yamini, kada ya zubar da majina ko yawun nan ma. Yanzu in mahaifinka ne a gabarka ko shugaban kasa ka tofa mai yawo bare ne bai? Ai kaskanci ne, kada ka zudda majina in kana ko yawo to aka a gabarka kana sallah ko dama gare ka. Walakin an shimalihi ta takkadari, amma ta hagunsa karkashin diddige. Buhari da Muslim wata ruwaya ta takkadanihi. Kaga hadisin nan ya saba mu wancan, yace kafarar sa bisa shi, nan kuma nuna karkashin diddige.
وعن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في جدار المسجد فتناول حصى فحطها وقال إذا تنخم أحدكم فلا يتخمن قبل قبل وجهه ولا عن يمينه من زم الله نيكون يزد ياو كوما جنا بونغون مسلاتي تبنغرن الكبلة ما أيكين الله يديبو كسا يقوغي شينا حط يقوغي يشار بابا على منسى yace idan ɗayan ku zai zudda kaki ko majina kada ya zubar ka fuskarsa inda alkiblarsa ko dama gari ya zudda shi hagu karkashin diddigar hagu buhari da muslim fa bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam jihata al-qus annaha jihatu shimal annabi ya bayyana da jiha inda zaka zudda yawu ko majina ta bangaren hagu wal mahallu annahu tatal qadami inda zaka zudda karkashin diddige warada fi hadith Anas inda muslimin ba'da qawli walakin an yasarihi aw tatal qadami ziyada akwai karin da yazo daga muslim bayan fadar hagunsa ko karkashin diddige summa akhadha tarafa ridaihi fabasaqa fihi wa radda ba'dahu ala ba'di sai manzon Allah ya kama mayafinsa ko riga ko abin wannan ko rigar na wannan babbar riga annabi ya zudda yawon ko kaki tuk a ciki haka abu ne sai ya dunkule ya mayar da shashi ga shashi fakala au ya fa'alu hakaza ko yayi haka wa hadhihi al-ahadith wadannan hadisai mu'aridatun li hadithin al-busaq fi al-masjid khati'a kaga nan ya nuna hadisin da muke kai zidda yawo majina kake a masallaci zunubi amma zunubin na game in ka zubar da shi a cikin masallacin wa kada ajabal ulama'u an hadha ta'aridi malamai sun ba da amsa game da karo guda bin na hadisai qala no kuma umumani لكن الثاني مخصوص بما إذا لم يكن في المسجد ويبقى عموم الخبيئة إذا كان في المسجد دون تخصيص dukkan su kowanne na aikin amun kowane lokaci a kowane wuri a duk lokaci amma na biyu hadisi na biyu ya kebance idan dai shi majinan bai kasance a cikin masallacin ba a ganin sa an boye sai ya zamo umumin zunubin idan kabar gurbin a cikin masallaci in ana gani wani zai taka ko ana gani ma a kalla wani zai ji kyankyami aushi wannan ganin sa a cikin masallaci ko kai a gidanka ba ka son aga haka wa qala al-qadi iyad إنما يكون البصاق في المسجد خطيئة إذا لم يدفنه وأما إذا أراد دفنه فلا yace zidda busaq mun bayani duk yawo da ke cikin baki in bai fito bane sunan shi busaq idan ya fito sunan shi riqu in yana cikin baki riq in ya fito sai canza suna to idan aka zubar da shi cikin masallaci ba bisa ba amma inda niyyar bisa shi babu laifi qala sana'an وذهب إلى هذا أئمة أهل الهدي حكى معلوم حديثي سنك في أكي ويدل له حديث أحمد والطبراني بإسناد حسن من حديث أبي أمامة مرفوعا abin da ke karfafa wannan yake nuni akan wannan hadisi Imam Ahmad Tabrani isnadi mai inganci ga Abu Muhammad Bahiri magana Annabi sallallahu alaihi wasallam man tanakha fil masjid فلم يدفنه فسيئا فإن دفنه حسنا wanda ya zudda kake a cikin masallaci bai bisa ba to fa wannan ne zunubi in ya bisa yana da lada falam yaj'aluhu sayyi'a illa bi qaidin adam ad-dafn annabi bai ce zunubi bane sai dai in baka bisa ba wa nawi da makamantansu akwai hadithin Abu Dharr wa nahwuhu hadith Abi Dharr inda Muslim marfu'a
hadithin Abu Zarri Imam Muslim ya rubuta maganar manzo sallallahu alaihi wasallam wajadtu fi masawi ummati an-nukha'atu takunu fil masjid fala tudfal. Na samu miyagun zunubai na al'umma ta laifi ne, amma su agunsu suna gani kamar ba komi ba ne. Mutum ya bar majina a cikin masallaci ba goge ba share ba. Wa hakaza fahima salaf, haka sahabban manzan Allah sun ka fahimci wannan, ba barin datti a masallaci. ففي سنن سعيد بن منصور عن أبي عبيدة بن الجراح أنه تنخم في المسجد الليلة فنسي أن يدفنها حتى رجع إلى منزله فأخذ شعلة من نار ثم جاء فطلبها حتى دفنها. وترنا أبو عبيدة بن الجراح يزد ماجنا أتكي مسلاتي تكين دري، yana niyyar in ya gama ya bisa ya goge, sai ya manta bai bisa ta ba. Ya dawo gida ya tuna, ya nemo fitila ya dawo cikin dare sai ya bisa. Wa qala alhamdulillah haythu lam tuqtuba alayya khati'atul layla. Allah na gode ma, duk yabo ya tabbata ga Allah ta yanda ba rubuta min zunubi a cikin wannan dare ba. Kunga inda ya bar shi ya samu zunubi. Fadalla ala annahu fahima anna al-khati'a mutassatun biman taraka. Ya fahimta shi Abu Ubaidah ibn Jarrah barin sa a cikin masallaci an kebance ga wanda ya bar shi in bai bisa ba. وقدمنا وجها من الجمع وهو أن الخطيئة حيث كان التنفل أو إلى جهة القبلة لا إذا كان عن الشمال وتات الكدب. يتياغ باتا من هذا حديثين ذنب إذا كان أي من دفنها من تراب المسجد ورمله وحصاه. وقول من قال المراد من دفنها إخراجها من المسجد بعيد. معلوم ما وسنتي كبسة أتكي مسلاتي كسم مسلاتي ياشم مسلاتي أتكي نداك تونا كبسة تونا إنا ياشم سمينتي ne an yi wannan, kun ga nan dole sai ka samu wani summa ka goge ka batar da shi. Fassarar wasu malamai ka fitar da abin daga masallaci, sai ce wannan fassara ta yi doguwar bayani ba haka yake ba, duk da cewar maganar sunna yana kan mizani a yau. An hunci a yau al-murad min dafniha ikhrajaha min al-masjid a yau kenan, saboda mai ina kasan ina turbayar ina yashi masallaci babu, domin an riga an mai da bai an mai wannan an yi shafe an sanya tiles, dole ka samu wani abu da ka goge ka kankare. Subul salam sharhun bulugul marani Imam Sana'ani juz'i na 1 shafi 263 wa amma an-nahyu 'anil busaqi fil qibla faqad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-'illatu min dhalik. Mai yasa manzon Allah ce ta al-qibla kada ka zuga majina, ya nuna mana abin da yasa shine wa huwa anna Allah azza wa jal yakunu qibala wajhi al-musalli. Allah yana kasancewa gaba ga masallaci. Kaga nan hikimar kenan daga Ibn Umar ya ce bainama Rasulullah ya khutubu yawman إذ رأى نخامة في قبلة المسجد فتغيظ على الناس ثم حقها وقال إن الله عز وجل قبل وجه أحدكم إذا صلى فلا يبصقن بين يديه. النبي صلى الله عليه وسلم سيحنقون يازو دماجنا تدين القبلة قبل مصلى ستة القبلة. Annabi ya fushi ga mutane, ya fushi akan mutane, ya za ku dinga yin haka. Sannan da kansa ya sauko ya goge ta, ya ce lalle
Allah mai girma da buwaya yana gaba ga ɗayanku idan yana sallah, kada ya zuba majina ko kaki ko yawo a gaba gare. Buhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Hudri anna Rasulullah sallallahu manzon Allah kana yujibu al-arrajina an yamsaqa bi yadayhi fa da halal masjid zat yawm kaman gura ko kenan manzon Allah na sha'awar ya kame ta da hannu in sun zo. Ya shiga masallaci wata rana hannunsa akwai ɗaya daga cikin arrajin dabino, annabi na rike duk wannan dabino, sai ga kake a alkiblar masallaci fahatanahunna hatta ataqahum, ya goge su sanda annabi ya tabbatar sun yi tsafta, sannan ya kalli mutane shi ayyuhi ko hadu kuma an yastaqbilahu rajulun fayabsaqu fi wajhi. Yanzu misali ɗayan ku zai so wani babban mutum mai daraja ya fuskanto ka zuba mai yawo ko kake a fuskarsa? Amsa a'a. Inna ahadakum idha qama ila salati fa innama yastaqbilu rabbahu wal maliku an yaminihi fala yabsakanna an yadihi fala yabsaka bayna yadayhi wala an yaminihi. Manzon Allah ya ce ɗayanku idan ya mike yana sallah ubangijin suna fuskantarsa ta alkibla kenan, mala'ika na dama, kada ya zudda abin da ke bakinsa ne gaba gare shi ko dama gare shi. Ibn Khuzaima as-sahihin sa isnad inganci. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجدنا وفي يده أرجون دبين حتى عاد كالأرجون القديم. سورة ياسين. فرأى في قبلة المسجد النخامة فأقبل عليها فحتها بالأرجون ثم قال wannan sabbin dabinin nan da sun ka fito yana hannun manzo Allah ya goge ta, yace ayyukum yuhibbu an yurada Allahu anhu inna ahadakum idha qama yusalli fa inna Allaha qibla wajhi. Wa ke son Allah ya kauda kai bijire gare shi yana fuskantar ka zuba mai yawo, ai babu ruwan Allah da kai. Idan ɗayan kai tashi yana sallah Allah na fuskantar sa, kada da majina kaki gaba gare shi ga alkibla ko dama, ya zudda shi a hagu karkashin kafansa na hagu. Idan ta yi gaggawan fitowa falyatafal bi thawbihi, ya zubar ya tofar a cikin tufafinsa. Annabi ya doko rigar ya cikin tufar wa wada'ahu ala fihi summa dalaqahu, ya ja rigar haka ya taɓa bakin haka, sannan annabi ya goga. Imam Muslim ya rawaito. fa'idatun hamma, ƙarin amfani mai muhimmanci ila anna qawlahu fi hadha al-hadithi fa inna Allah qibala wajhi, nan yana so nuna mana aqidatu salaf as-salih, aqida ta salaf as-salih. Kun ga wurin aqida babu sabani ga salaf, inda aka samu sabani a gun khalf. Aqidan ahlus sunna gaba daya yana da rubuce mai Allah ya faɗa, mai manzon Allah ya faɗa, yaya sahabban manzon Allah sun ka fahimci ayar ko hadisi. To kun ga dan cewa Allah na gaba gare shi, Allah na fuskantar sa, yaya sahabbai sun ka fahimci wannan, domin kada mu shiga cikin wani akida daban wanda ba samu daga magabata ba. Yace wani hadisi fa inna Allah azza wa jalla baina aydikum fi salatikum, Allah na gaba gare a cikin sallar. La yunafi qawna ta'ala ala arshi, bai korewan Allah na akan arshin sa fawqa makhluqatihi kulliha kama tawatarat fihi an-nusus al-kitab wa sunnah. Yana saman halittunsa, baya cikin halittarsa,
Allah ba cikin sammai yake ba, bayan sama da bakwai ga al'arshi, aka al'arshi ya daidaita daidaitan da ya dace da buwaye da girmansa, ba wanda ya san yadda yake sai shi. Kamar yadda nassosi ƙur'ani da sunna sun ka tabbatar, wa atharu sahaba wa salafu salih, da maganganun sahabban annabi Muhammad haka sun ka tabbatar da magabata, wa radaka nartida'a bihi, Allah ya azurta mu yi koyi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i. fa innahu ta'ala ma'a dhalika wasi' muhitun bil 'alami kulli. Allah duk da wannan yana kan al'arshi, Allah ya kewayo ya yalwatu da sanin dukkan halitta, har jakkiya shi Allah na sanin shi. Wa kada akhbara annahu حينما توجه العبد فإنه يستقبل وجه الله عز وجل. يا ذو cikin Allah ya ba mu labari, duk inda bawa ya fuskanta to yana fuskantar Allah ne, Allah na ganin sa. bal hadha shanu makhluqihi muhit bima duna, wannan lamarin duk abinda Allah ya halitta sa gaba daya ya kewayo da su gaba daya. fa inna kulli khatin yakhruju min al-markad ila al-muhit fa innahu yastaqbalu wajh al-muhit wa yuwajib, wa idha kana ala al-makhluqat yastaqbilu safil al-muhat biha biwajhihi min jami' al-jihat wal jawanib. nan yana bayani kamar iyaka ne aka yi zanunnuka, an ka gicciye layi iyakan kasa. yanzu idan jirgi ya shigo tamu garin ana iya ganin ta, mai yi tunaninka ga mahalicci Allah, fa kaifa bi shani man huwa bi kulli shay'in muhitun wa huwa muhitun wa la yuhatu bihi. Allah iliminsa ya kewaye ga dukkan komai, babu wanda ya isa ya ce ya gama sanin Allah ga yanda Allah yake. saboda haka wannan shine ƙarin bayanin da malamin yayi. wannan shine akida ahlus sunna, yadda suke daukar akidun su kenan. yana da muhimmanci bangaren akida. kun ga in bangaren akida ne, in an zo gun ahlus sunna mukan ce kamar yadda mai akidatu tahawiyyi bayani, yana wala nara da khuruja ala a'immatina wa ulatil umurina wa ijabu wa nadhuru bis salah wal falah. mu ahli sunna ba ma wala da mana wal ba ma yin tawaye bijirewa daya zanga ya shiga. malama sun ce kowa azine akan minbari ana zagi shugabanni ya shiga ciki. ahli sunna ba su da wannan akida. mu gane wasu na cewa ahli sunna su duk lalacewar shugabanni ba sa magana a kai, kada mugun akida kenan. haka yake a sunnar manzon Allah, ba a wazi. akida ne na khawaji da ya aure mu. malami in kana son kai shuhura, ka tabo ɗan majalisa, shugaban kasa, gwamna, sarakunan nan kana bacin su, kana zagin su. kun ga ai kuskura kwaran malaman kenan fa. duk malami da ke zage-zage na aibanta su sun yi kaza suna kaza, ran da aka bashi makami shi ma sha a zage shi. ai haka muke tafiya. ba yana ganin ya waye ba, yana ganin an bashi za a bashi ran da ya hawar makami zage su ka ai. sunnar manzon Allah mun faɗa, gwanin kokuwa na zaune ko an je kun dambe gwanin kokuwa waye, wanda ke kallo na ciki fa, wanda ke damben shi ya san ko kokuwar shi bai iyawa, duk komai ya bata mai. ka duba ko kallon kafa, wanda ke kallon a waje in zai faɗa ma wata rana da an kai kaza da aka canza lamba kaza an samu nasara, shi kocin ɗin da yake kallo duk komai ya wata mai. ai wasan to inda za a ɗauko shi gwanin kallon nan a saka yaya, sai kana ganin tsaro, lamarin tsaron na ne mai sauki. inda an sa kaza, an sojojin nan sun yi kaza, an yi kaza, ɗanka bai je ba. inda an kashe ɗanka da ka san ba akwai wahala. ba kashe naka bane,
wallahi ba kashe naka bane don malami da ke ba yana sojojin da suna ba kashe naka bane. in kana da wani janar babba yana gidanku an kashe shi za ka san suna aiki. Addu'a suke bukata, basira yakan bata idan mutum na abu amince basira yakan bata in Allah ya kadarto bala'i duk basiran ka da iya yaki da dabaran ka sai ya bata ma, kamar yadda ya bace wa kasan American lokacin da za ka yi hari na Disamba 12 ga wata kaza da za a kai, me yasa abin ya bata musu har aka kwace jirgi aka ja kai barna. Idan kaddara ya zo babu basira, to mu roki Allah ya nuna wa shugabanni basira su gane inda ke yoyo su gyara. Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya wannan kasa Najeriya. Babbar malamin mu Ahmed Muhammad Ibrahim BUK, Allah ta kasara shi. Wannan unguwa Alabarago kuma Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ta. Do hayaniya musiba Allah ka kawo mu karshe. Kuma yadda muka yi bayani yankin nan Allah ya taimake mu ba mu nasara mu iya gama wannan aiki kamar yadda muka saba. Kuma muna roƙon Allah kamin tahajjudi ne Allah ya ba mu nasarar ko mu samu wani go a wuraren nan mu danyi inda mata za su yi buya, su yi ta'ara, su yi komai in tahajjudi ya zo, ko kuma Allah ya kawo لا قضيت ولا مريدا الا شفيته ولا فقيرا الا غنيت ولا جاهلا الا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها برحمتك يا ارحم الراحمين. Allah muna roƙonka muna tawassuli mun fara karatun Buhari ranar Juma'a, to Allah ya samu iya gama wannan littafin mu gama Buhari mu shiga Muslim. Bayan Allah da suka azurta mu da littafai na Buhari na lissassu, kuma muna bukatar wasu, mun ce muna da biyu yanzu kasa ba dai so ba, to muna bukatar wasu domin sun yi karanci ga yawar amma kuma bai ishi ɗaliban ilimi ba, to Allah ya saka musu da alheri. Kuma mun yi bayanin muna bukatar abin ɗaukar kamarar nan domin namu nan ya kai inda ya kai, ya kai gargara. To Allah ya taimake mu, Allah mana nasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.